mu samu musa ba sai yau Allah ya kaddara. Na son ɗauki wannan dama in gode muku da wannan yarda ko kuma amincewa da kuka yi mini a madadina ɗan takarar PDP na shugabancin ƙasar. Ba shakka Kannywood yana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da na tabbata idan gwamnati ta mara mata baya da yawa daga cikin matasanmu maza da mata za su samu aikin yi, za su samu ci gaba a wajen wannan harkar da suka saka a gaba. Abinda nake roƙonku shine ina so ku zauna sannan ku ba ni shawara ta wace hanya zan yi in taimaka muku domin wannan sana'a da kuka da waɗanda suke bugu shi yasa kullum new followers ana samu waɗanda an sauna akwai handle ɗin guda na tafiyar, akwai kuma individual handle da ake da su wanda mutane akwai masu 150, 300, 400, 700 har muna da wanda suke da 100 a cikin wannan tafiyar. To haka kullum muke dan samun mutane suke shigowa ana fahimtar da su da tafiyar, ana kuma samun su ma 'yan kalubale waɗanda kullum gabzawa ake zama. Alhamdulillah, masha Allah. Kafin mu gabatar da wata alamar abin nan ɗin kyauta na gaba, akwai dattijan mu wanda shi ne ke kamar wakiltar jagoranci na dattawa da suke wannan masana'anta, Alhaji Balaraba Jaji. Abun da ya sami alimin shiga a cikin girma wazirin Adamawa kuma shugaban kasar mu da gobe.